Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci kamar yadda muka yi bayani a baya akan harshen Hausa a mahangar ilimi da kimiyya da fasaha. Mun tattaɓa fannoni daban-daban, mun kalla al'adar malam Bahaushe, ainihin Bahaushe da kuma aure da kuma al'ada da lefe da sauransu dai. Abin da ya rage dai ba mu taɓa ba wannan batu shine sana'o'i, kuma za mu taɓa sana'o'in insha Allahu. Duk da cewa mun san Bahaushe mutum ne da yake koyi da al'adun shi da sana'o'in shi na gargajiya, kuma mun san sana'o'in gargajiya na malam Bahaushe su ne suka kama da noma, da kiwo, da rini, da dukanci da kuma sassaka haɗe da ƙira da sauransu. Haka kuma a ɓangaren abinci wato cuisine kenan. Abincin malam Bahaushe ya shafi kamar ɗan wake da wake, ɗan wake zalla da funkaso da dai sauransu. A ɓangaren kuma sana'o'i na malam Bahaushe kamar yadda na safo su ƙira, su wanzanci da dukanci haka, zan so in je in yi hira da wasu masu sana'o'i, mu tattauna da su muhimmancinsa da kuma bunƙasar shi da kuma tasirin shi ga wasu al'ada ko kuma ga wasu ƙabilu da sauran abubuwa da ba za a rasa ba a ɓangaren sana'o'i. Idan kuma muka kammala za mu koma mu mai da hankali akan wato street question and answers wanda ake kira tambayoyi daga titi. Idan za mu mai da hankali a kai sosai don ganin cewa za mu iya tafiya wani hutu na ɗan tsawon lokaci kafin mu dawo mu ci gaba da shi abubuwan da ya shafi al'adu na malam Bahaushe. Duk da cewa fage ne mai faɗi sosai, sakamakon ita harshen Hausa harshe ne ta samu taimakon daga wasu harsuna don tana aro kalmomi daban-daban, shi yasa ta yi tasiri kuma ta wanzu kuma ta fi sauran harsuna wanzuwa da yaɗuwa da kuma bunƙasa ta wajen wasu kalmominta domin sarrafa bayananta yanda ya dace. Wassalamu alaikum warahmatullah. Har walau kullum dai kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu domin nishaɗantarwa akan abin da ya shafi harshen Hausa.